La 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 la. Amarya ummi yar lele, mata a gidan lilin baba. Saka Allah ba mai kowa mai komai, in na kira ka ba zan yi nadama ba. To Allah na gode, ba dan kai ba zan iya waka ba, domin kai ka nufe ni ko a gida san ban yi hugado ba. Allah da baka so ba wagga mataki da ban taka ba. To yau ma Allah gani kalamin ce mini ban kina gode ba. Wakar auren ummi zan yi amarya gullilin baba, amma kafin in fara ai kun san ba zan ki salati ba ga annabi manzan tsira, wanda ya bi shi ba zai kira bauta ba. Allahumma salli wa sallim da ga aminatu manzan nunawa, shi yace mi aure ko a tanan sai dai mi godewa. Aure sunna babba, masu musun haka kunyo tabewa. Shado sawo ganga gani gaban ango lilin baba, ka san ban jin daɗi in zan waka kai baka dokan ba, domin ka san roba har abada ba ta zama tasa ba. To amma ita tasa har abada ba ta zama karfe ba. Na ga amarya ummi zaune a gefe ga lilin baba, Allah dai ya yarda ko da magauta ma ba su so yin ba. Amarya kin sha kamshi, tashi ki taka ummi yar baba, dan kin zama matar layon ko in ce miki lili dan baba. Wannan aure na ku wane ne bai sa albarka ba? Adamu ni sunana, garkuwa na gidan lilin baba. Wakar aure na yi auren lili da ummi yar baba, yar gata. Amarya ummi shalele, mata a gidan lilin baba, yar gata. Daure daure amarya, daure daure Ummi alheri ne amarya, alheri ne amarya, lilin baba. A gare ki kisan ango ne, to kin yo dace ummi, kin yo dace. amarya, Soyayya take dalili, soyayya ce ummi babban zance, bari in muku babban zance. amarya, Ita bautar aure sunnar manzan Allah ce, ba da amo sai ganga, mata ƙarshen yanga. Ku tashi ku yo mun zuga, shado ya ban ganga, bar maganar ta arishi a kushi ne baban langa. Ba da ruwa sai guga, sabawa don urewa, wancan bai sa'a ba wai nai gori ba, bai iya ban sautin ba. Kai ga lili dan baba, dan baba, shi bai san rowa ba, bai iya ha'inci ba. Na zo auren oga, gashi ina mai iwaka, abu loko bai taka ba.